ga baba Umar sai wata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan ba ita mukarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Baba Umar sai wata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan ba wata mukarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Da fari na sanya sarki lahu yadda ya tsara ma ɗauka, shi yayyo ruwan zafi yayi na sanyi da ya so haka. Tsira da dubin aminci ilahu ka kara dubin sukanninka, wurin manzo rasulullah darajarsa ta wuce haka. Amsa kiran mutanen ka fito siyasa don ka cece mu. Baba Umar sai mata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan babu ta makarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Tarihi ya nuna tun farko kai mai mutane ne, agunka har da dama mun san cewa mai masoya ne. Mai tausan mutane Allah ya baka haka girma ne, taka lafiya zaki yadda kake so ga bukatunmu. Amsa kiran masoyanka ka zama jagora ka cece mu. Baba Umar sai mata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan babu ta makarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Ga kajinin sarauta sarakin farko gai da ɗawisu, sannan dattijan kwarai nagartar taka tafi su. Ko hidima ga al'umma kafi yankin nan baba kafi su. Shi baba umarin da ya ko makiyanka mun ga ka ba su. Ga yanayi na al'umma baba ka daure kai jagora. Baba Umar sai mata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan babu ta makarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Kai ke ba manoma ruwan taki kayan aiki nasu, kai ke goye dukkan marayu har da abinci ka ba su. Wata Ramadan kai ke rabo na abinci da sutura tasu. Matasa ka ba su jari domin taimakon kansu. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Baba Umar sai mata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan babu ta makarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Shi baba Umar ka zo gidan shi ka tadda al'umma, yara har da manya maza mata tari na al'umma. Dubban tallakawa da masu kuɗi su masu himma. To almajirai ɗalibai su ma na ta gode ma, har matan gida na kira wurin suka zama jagora. Baba Umar sai mata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan babu ta makarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Yanzu da za a samo irin ku siyasa baba mahuta, idan kun shugabanci da yara da manya kowa ya huta. Idan kun zo siyasa irin ku muke so ma mu cancanta. Dattijan kware dan amana mai tari da nagarta, yanzu ka tausaya mana fito siyasa ka ji babanmu. Baba Umar sai mata wallan kamo a gaishe ka, yadda kake da marka kafi yankin nan babu ta makarka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Kai ba mulkin siyasa ba amma
abin da kake na alkhairi, sannan kuma ba minista ba ba gwamna ba a gwamnatin mulki, amma burinka kullum hidimtawa al'umma kai aiki, amma ka kyautatawa mutane ga aiki kanai tarihi. Matawallan kabo na mu fito siyasa don ka cece mu. Baba Umar sai matawallan kabo a gaishe ka, yadda kake hidimar ka kafi yankin nan babu tamkar ka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Yara manya na yankin mu ke ta kiran ka kaji babanmu, garkuwa na matasa yau suke ta kiran ka kaji gatanmu, mata na gida waje yau suke ta kiran ka da tausayi na baka da mugunta kuma baka bari sannan a cuce mu. Amsa kira na al'umma ka zama jagora ka cece mu. Baba Umar sai matawallan kabo a gaishe ka, yadda kake hidimar ka kafi yankin nan babu tamkar ka. Baba ka amsa roƙon mu fito siyasa don ka cece mu. Na san an yi mawaka ta fa a irga dan a gaishe ka, mutuncin mu mawaka kake ta gani mu mun rike naka. Ɗawe su uban ado baba Umar tilas ne mu gaishe ka, ko ina ka bi ka wuce yanzu ka ga masoya na ta gaishe ka. Baba na zo ka ban mota ka